meow. Ba ba da ba da ba. Ba ba da ba da ba da. Na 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 na. Ba ba da da da. Ba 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 da ba da ba da ba. Today, sculpting with fast dry clay, getting injuries twice a week. We all gotta go sometime, but not yet me. Disconnecting parts, always going fast and going far. Going here, going there, going anywhere.